zato sai a samu salama. Shugaba ina ma ni dai ina ma in ganka. Shugaba in samu yardarka. Shugaba in samu yardarka domin ban da kamar ka Nurullah. Abin kaunata, abin kaunata, abin kaunata kai ne muradina Rasulillah. Ya mai kyau da kyanka ya samu kyau yayi kyawu. Shugaba duk wanda ya ganka sai ya faɗe ka mai kyan sawu. Shugaba fuskar ka ake waye bagai mai wawu. Shugaba wa ma Muhammadu. Shugaba ma kana Muhammadu. Shugaba ala Muhammadu Muhammadun Rasulullahi sallallahu. Abin kaunata annabi, abin kaunata Allah, abin kaunata kai ne muradina Rasulillah. Sai da Fatima Quraishiya ya qurratu aini. Shugaba Abul Abbas na sanyo ka shagti tani. Shugaba ya shagi Ibrahim sahibul faida saidani. Shugaba jana Al-Qasim. Shugaba ya bani lazim. Shugaba Allah yayi ma tukuiti da tsantsar soyayyar Habibullah. Abin kaunata, abin kaunata, abin kaunata kai ne muradina Rasulillah. Tunina na rike kaunar ka nake bin Abdullahi. Shugaba tun babu jikina da raina na zo ka da ruhi. Shugaba dan ka